Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je an samu nasarar yi wa Maryam Waziri tiyata a fiska. An samu nasarar yi wa tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Waziri wadda aka fi sani da Laila Ashirin Labari na tiyata a fiska sakamakon dameji da fiskanta ta yi a mummunan hatsarin mota da ya rasa da su a Zaria. Maryam da mijinta fitaccen dan kwallon kafa Tijjani Babangida da ɗansu Fadel da kanin Tijjani wato Ibrahim Babangida da kuma 'yar aikinsu sun yi hatsari ne a unguwar Dan Magaji a Zaria. Ibrahim ya rasu nan take yayin da Fadel ya rasu a lokacin da ake masa tiyata. An yi mata tiyata karkashin jagorancin Dr. Abubakar Gumi a asibitin koyarwa na Ahmadu Bello da ke Zaria, kamar yadda abokin Tijjani Alhaji Bala Danjuma Yaro ya bayyana a Facebook. Ya ce, ina tare da Tijjani awa biyu bayan hadarin har zuwa karfe 10 na dare. Haka yau ma ina tare da shi a Zaria. A wannan lokacin na ziyarci Maryam Waziri a ICU, sannan muka tuko mota da Tijjani daga Zaria zuwa Kaduna kafin ya wuce Abuja 'yan mintuna da suka wuce. Bala ya ci gaba da cewa Tijjani Babangida ya samu sauki cikin hankalinsa, sai dai 'yan raunuka da ya samu, yanzu kuma yana kan hanyar zuwa Abuja saboda ci gaba da duba lafiyarsa. Alhamdulillahi ala kulli saghiratin wa kabira, walhamdulillahi ala kulli khairin nahnu fihi, walhamdulillahi ala hayatun. Kamar yadda abokin Tijjani Babangida ya rubuta a shafinsa na Facebook cikin harshen Turanci, yana cewa Tijjani Babangida auto crash. I was with Tijjani 2 hours after the crash till 10 p.m. I was again with Tijjani in Zaria today. While in Zaria, I visit Maryam Waziri at ICU. We drive with Tijjani from Zaria to Kaduna before he proceed to Abuja few minutes ago. Tijjani Babangida stable and mentally fit through temporary limping and now on his way to Abuja for future examination. Ibrahim Babangida lost his life instantly. Fadil Babangida, Tijjani's son, lost his life yesterday night while undergoing surgery. Maryam Waziri, Tijjani's wife, had a successful face surgery led by Dr. Abubakar Gumi of ABUTH Zaria. Pray for the family. Tsohuwar jarumar fina-finan Kannywood dai Maryam Waziri ta gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna yayin da ta rasa ɗanta. An sanar da cewa Maryam ta rasa wasu ɓangarori a jikinta, musamman fiska da suka hada da ido da kuma kunne. Wannan na zuwa ne bayan mummunan hatsarin mota da ya auku da ita da kuma mijinta Tijjani Babangida da kaninsa, a cewar Daily Trust. Sanadin hatsarin motar ya janyo rasa kanin mijinta mai suna Ibrahim Babangida. Nan take tuni aka yi masa jana'iza. An gudanar da jana'izan murigayi Ibrahim Babangida, dan uwa ga fitaccen dan kwallon kafan nan na Super Eagles Tijjani Babangida. Ya rasu ne sanadiyar hatsarin mota, ya bar mata da 'ya'ya. A yanzu haka dan uwansa Tijjani Babangida yana asibiti tare da matarsa karkashin kulawar likitoci. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan musulmi wanda suke asibiti, kuma Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya. Bayan faruwar hatsarin, an kwashe Maryam da mijinta Tijjani Babangida zuwa asibiti domin ba su kulawa na musamman. Bayan shafe kwanaki 2 a asibiti ne aka sanar da ɗansu mai shekara 1 ya rasu bayan samun mummunan raunuka a hatsarin. Kun ji cewa tsohon ɗan wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya gamu da hatsarin mota a jihar Kaduna. Hatsarin ya faru ne a ranar Alhamis 9 ga watan Mayu kan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Rahotanni sun tabbatar da cewa hatsarin ya rusa da kanin fitaccen ɗan wasan mai suna Ibrahim Babangida wadda ya rasa ransa nan take. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.